adam, kaga dan adam mai wuyar rayuwa. A san mutanen nan sun tafi rayuwa ya za a yi dan adam, yanzu ya za a yi. Gara ka gana hali dan adam, dan duniya ita ce budurwa. ya kwariya kaga wannan na cini kadai shi ne zan san cewa na ci wani abu. Ƙur'ani matan nan ta iya dan wake wai an can kaman abu ƙur'ani Allah shi ne mun taɓa haɗuwa a wani biki wallahi faranti biya ta da ya zo man illa ya yi kai har murwaci ya dau abincin ta yau dama ba sani shi ba wannan ba a sani ruwa an gane bane to ai yanzu haka ina nan a gurin studio ne nazo gurin auta ne amma yanzu ka jira ne yanzu nan zan dawo insha Allah kai maza ya labari baba da aka yi ne ya ne ko kun gama auta da Allah ga ya can gurin da kai celebrity ya labari ne kai abu wallahi ga maka tun safa fa ina nan gurin na zo na yi bacci gaya ma ye gari fa labari ne kai lafiya lau ka sa bacci ko ba kai ina abinci mun mutu ai na fi ka Baba, gaya Allah. ma tun safe ko kari wallahi nake ga ma bai da mutunci ne ko kadan game da kamar abinci shi wannan kawai mu mutum za mu yi magani ka gan shi yasa in yazo ya zauna shi kadai ne a wurin ba shi yanzu za mu yi magani shi mu shiga ciki Allah ko baba? ba kai ma Allah haka za mu kai na ka tuna zabar dan gida an gari na gane da ya sa abinci ni za su rena mu hankali ba sai ina jin su ni ma ayyun wanda ta nuna ci ba su ne ka sama ka sashi Muatan ya ba. Anin duro. Ya dan.